Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka ta YouTube mai suna kula da lafiya. Kowa da kowa ya sani mun bude wannan channel ne domin taimakawa yan uwa musulmai da ma wanda ba musulmi ba da ke fadin ƙasa Najeriya har ma ƙasashen waje domin kula da kiwon lafiya. Fatan kuma ana samun karuwa da wannan channel. Muna godiya da kiraye-kiraye da muke ji daga gurare daban-daban har ƙasashen waje akan wannan channel mai albarka, wanda ake kira wani a tambayi magani, wani kalan magani ne zai yi maganin cuta kaza, wani abu da wani abu za a haɗa yi maganin cuta kaza. Muna godiya da hakan, sannan muna ƙara tabbatar muku insha Allah wannan channel za mu ci gaba da ɗora muku bidiyoyi na magunguna waɗanda za su nishaɗantar da ku, wanda kuma insha Allah in an yi amfani da su za a dace. Kamar da yadda muka sani, yau wannan bidiyo namu zai magana ne insha Allah akan yadda mutum zai rage kiba ko ya rage tumbi. Gaba ɗaya iya tafiya lokaci ɗaya ne, za ka ga mutum ƙato ne kuma iya da tumbi. Wannan abu ba kowa bane yake son shi, kamar yadda muka sani da yawa suna so su rage, wasu kuma nema ma suke yi su ƙara. To ga masu son su rage dai ya kamata ka zanna ka kalli wannan bidiyo daga farkon shi har ƙarshen shi domin fahimtar yadda abubuwan suke. Saboda haka in har yau ne farkon zuwan ka wannan channel din, muna baka hakuri ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda zamu na sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Gashi nan zamu shiga cikin bidiyon kamar haka. Abin da muke nema a wannan bidiyo, in muna so mu rage kiba shine bai wuce abu uku bane zuwa 4 muke nema insha Allah, wanda kuma da izinin Allah da yawa sun yi sun ji daɗin shi, wanda kuma Allah ya yarda duk wanda ya yi shi ma zai ji daɗin shi, zai more shi insha Allah. In ma kai ba za ka yi ba, inda wani wanda yake bukata ka bashi yayi insha Allah za a ji daɗin shi da bi iznillahi ta'ala. Ga sunan kamar haka. Na farko, mutum zai samu farar shinkafa. Farar shinkafa kowa ya santa, za a iya cewa shinkafar tuwo. In ka same ta, sannan za ka samu lemon tsami. In ka samu lemon tsami guda ɗaya, sannan za ka samu basil leaves, ganyen basil kenan. Ta Hausa ne na manta sunan shi, amma insha Allah za mu rubuta muku akan wannan bidiyo namu ta yadda za ku gane shi. Sannan kuma za a ƙara samun zuma kun sani ginshiki ce ta magunguna na gargajiya a ko'ina. Zuma tana maganin cututtuka 100 insha Allah. Wa'annan abubuwa kala 4 in an same su, sai a zo wa'annan ganyen basil din nan za a cire su, a samu kamar akalla guda 20 ko 30. duk wanda bai san inda zai same su ba, zai iya zuwa gurin masu kayan kanshi, kayan citta kenan, a gurin ake samu insha Allah. In ka samu danye ma fallalam, dan an fi son danyen ma, amma bushashe ka samu dai insha Allah duk zai. In ka samu wannan ganyen naka, ka samu kamar akalla guda 20 ko 30, zaka zo ka hada shi da lemon tsamin ka yayyanka shi sai ka sa shi ka hada shi da wannan ganyen naka. Sannan zaka samu wannan farar shinkafan akalla cokali 2. Sannan in ka samu wannan wannan shinkafan naka cokali 2, sai ka zo ka hada da wa'annan ganyayyakin naka da lemon tsamin kuma. In ka hada shi, sai ka zuba man ruwa a ciki. In ka zuba man ruwa a ciki, sai ka dan gauraya shi, sannan ka dora shi a wuta ya tafasa kamar akalla tsawon minti 15. In ya tafasa, sannan sai ka sauke shi, ka tace shi. In ka tace shi, sai ka zo ka iba kamar girman kofin gilashi, wannan wanda muka nuna muku, kamar kofi 2 dama za ka tafasa. Ana so a kullun da safe kafin ka ci abinci ka sha kofi 1 kafin ka ci komai kenan. In za ka sha, sai ka samu zuma, sai ka sa cokali 1 a ciki, ka gauraya shi da zafin shi kenan, sannan ka sha. Da daddare ma haka, bayan ka gama abin da za ka yi, ka ci abincinka, bayan ka gama hiran da za ka yi, in za ka kwanta bacci, sai ka ƙara shan kofi 1. Da izinin Allah, in har ka daure kana yin wannan abin cikin sati 1, insha Allah za ka dawo daidai, ka samu biyan bukata da izinin Allah. Wannan shine bidiyon nawa a takaice. Kamar kullun dai muna ƙara sanar da ku, in dai wannan shine farkon zuwan ka sanar din nan, muna baka hakuri ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa domin samun sababbin bidiyon mu a duk lokacin da muka dora. Mun gode da zuwa tashar kula da lafiya jari.